Naziru sarkin waƙa ya sayi dan ƙarerriyar mota da babu wanda ya taɓa yin irinta a Kannywood. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata, fitaccen jarumin Zango ya baro wata tsaleliyar mota mai ƙirar Jeep wacce aka yi kiyasinta da kuɗi kamar kimanin naira miliyan 7. A wannan karon kuma fitaccen mawaƙin nan kuma jarumi Naziru Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waƙar sarkin Kano, shi ma ya ɓamɓaro motar da babu kamarta a kaf masana'antar Kannywood. A shekarar 2018 ma jarumin ya siyo wasu motoci guda biyu masu ƙirar BMW masu tsadar gaske. Sai dai a wancan lokacin ya bayyana cewar gori aka yi masa, shine yasa ya sayo motocin. Mawaƙi Naziru Ahmad, wanda ake wa laƙabi da sarkin waƙar sarkin Kano, ya siyo dalleliyar motar da ta ɗauki hankalin jama'a matuƙa. Aka kuma cika da mamaki musamman jin irin zunzurutun kuɗin da ya sanya wajen siyan motar. Sannan sabuwar motar da ya saya AMG wa Good Beans. Sannan mawaƙin shine ya fara ɗora ta shafinsa na Instagram, inda ya yi rubutu kamar haka: a buɗe mata. Kamar yadda shafin Kannywood Exclusive suka bincika kuma suka yi kiyasi, sun bayyana cewar wannan sabuwar mota ta Naziru sarkin waƙa kudinta ya kai kimanin dalar Amurka 125, wanda ya yi daidai da naira miliyan 45 a kudin Najeriya. A 'yan kwanakin nan dai Zango ne jarumin da ya sayi motar da ta ja hankalin mutane saboda tsadarta, inda a shekarar da ta gabata ya sayi motar ƙirar Jeep da kudinta ya kai kimanin naira miliyan 27. Hakan yasa ya zama jarumin da ya fi kowane jarumi hawa mota mai tsada kafin Naziru sarkin waƙa ya ƙwace wannan matsayin. Mawaƙin da ya yi suna matuƙa wajen waƙoƙin siyasa da na sarauta a yankin arewacin Najeriya. Wannan dalilin ne ma ya sanya sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya ba shi sarautar sarkin waƙar sarkin Kano. A cikin jaruman dai da dama shi da jarumin Zango ne suke da soyayyar mota. Sauran jarumai irin su Alinu ba su damu da harkar motoci ba da sauransu. Muhimmiyar sanarwa: shafin Niger.com Hausa ya koma Legit Nigeria Hausa. Mun gode da kasancewarku tare da mu. A.S.U Light Production, farin cikin ku. Kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa da comment da share. Za mu dinga ɗora muku labarai masu inganci insha Allah. Sannan akwai sanarwar da za mu muku cewar akwai shiri da za mu dinga gabatar muku na hira da jarumai wanda za ku dinga kallo. Ku ci gaba da kasancewa da A.S.U Light Production. Sai an jima. Ni Alamin Yesus nake cewa sai an jima.